ma ina shi wannan da yasa Allah ya nufi ma ubangijin Allah rabbil alamin amru ilai ya ce ubangijin Allah to ka faje da gaba daya mana kuma yo fili gaba daya idan da inda abin da kai ya kamata ya ci gaba daya dai ne haka gaskiya ubangijin Allah yake ba annabi Musa umur bi al-jabal fa idza qarraba kanahu fa sawfa tara kitinan da duwa ga duki inda duki yayi ya tsaya kan matsayin shi to na kullu ka gani فلما تجلى ربوه من جبل جاده فتى وقال موسى فريقا لعمدا يقول له لابن الاسلام اي حتى تكتم اكن ونن دوتي دوتي يا نركي النبي موسى بيسنتين بيكبا يا توما كتن وانا وري اربعين فاما النبي موسى يفرقا بيفرقا سي يقومو اتكين ممري كمان يا نبي وانا ابو نيكو بردنا الحمد لله حتى جماعة سيدي فلما أفاق قال إني تبت إليك وأنا أول المسلمين حتى ما يتوب الواحد إليك فيه فرق المسلمين لذلك في إيماني بكي وحدي جني الله أنا الدنيا بإلا من يوم من يقولكم إذا لمك جني سبك يقولكم أفاق ولكي ورد إلا من يقولكم بأن الله بقى الله إذا دائم يجب شر يجب الجيل أعب بكي مبارك saboda jinin Allah dai an ga Allah amma rasa ce kiyama bayan ubangijin Allah ya kashe mu ya kada mu nas'atul ukhra wani halitta kuma daban to wannan gida ne wannan abu ne Allah zai ba mu wani sarki da za mu yi samu gani Allah da kita amma a cikin aljanna annabi Musa alaihi salatu wa salam sai Allah yake man sai ce ba mutane bani Isra'ila ai shi yanzu bai da kamanni a cikin bani Isra'ila kuma ba na ya tukowa abinda ubangijin Allah ko bai so mutum ne alfahari malama suka ce wai alfahari da annabi Musa yayi cikin al'ummar bani Isra'ila sai ubangijin Allah yake ke je kai tafiya da kaga wani bawa mutum ne ba amma yana rayuwa wani wuri da ban kai tafiya da shi ka dauki wani karatu a wuri inda tafiya Allah ya mutu da kike ya tabbata kenan ko ba wuta ga annabi Musa ya dauki karatu da dama cikin tafiyar da yayi tsakanin sa da Egypt har ya dauki karatu a wuri ya dauki ilimi wannan bayan wannan zamanin annabi alaihi salatu wassalam bayan manzon Allah bayan Abu Bakar zamanin Umar bin Khattab yana nan a kan khilafa sai aka yi aka ce ma Ali ya Amirul Mu'minin sai baki baki al'adai ne sun fito yamma sun gama aikin haji suka ce suna neman su yi mata ziyara sai dai ku bar su shigo sai suka shigo suka zauna a fadar sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana nan zaune ana tambayar labari sai sayyidina Umar ya tuna wani hadisi na annabi alaihi salatu wa salam sai ce da su afikum quraish ko quraish quraish na cikin ku cikin ku akwai wanda ake kira wani ke suka yi turu gaba daya turwacin da suka fito yamma ke suka yi turu ke kowa bar magana ke cikin fadan Umar bin Khattab da kuri kowa yi turu ke ce da su na ce da ku a fi ku wani akwai cikin ku mai suna wani sai wanda ke da suna uwai ke ce ya Amirul Mu'minin ni suna na uwai amma ban taba zuwa Madina ba ban taba zuwa Makka ba sai sa ban taba ba zuwa Madina har na ganka ba ba zai in aikata wani laifi mu zo kwaki daya ba ka tabbatar sunan wani sai dai uwai sai Umar bin Khattab ya ce a'a kai sunan ka uwai yake ce suna na uwai yake zo ya zo an ce ma sai zo gaban Umar bin Khattab yake fara rawa sai sai na Umar ya tambaye shi ya ce kana da wani tambari a bayanka kuma dan yana da tambo bayan shi sai ce eh ina da tambo amma tambo jin ciwo nayi lokaci kaza kuma na ta aike ni je da shi sai to ya ce a'a ne ce kana da tambo ce akwai tambo ya ce iyayenka suna nan ko sun ba duniya ya ce sun ba duniya ya ce lalle kai ne ya ce ni nan ya Amirul Mu'minin haban an zo maka da guda hunci na daga yamma wani ya fito yamma ya fito ya maka gulma ya ce a'a ba haka ba ne wata rana muna zaune da annabi alaihi salatu wa salam sai ya ce da mu a cikin ku wanda zai yi tsawon rai har ya kai wata zamani
wajen waga da kafan yamar za su zo su yi aiki haji in suka zo ya tambaya in akwai uwarsa a cikin su ya nemi ga shi mai tura uwarsa ya yi masa addu'a da annahu kana abar ala walidai don ya kasance mai tsananin biyayya ne kwarai ga iyayensa biyayya ne ma iyaye ya samu albarkar iyaye guda biyu saboda haka bai tada hannu ya addu'a Allah ya bara hannunsa ya ajiye hannunsa a ƙasa hakan nan wacce Allah bai biya masa bukata ba sai sa wanda ya samu ganin uwai ya bar uwai su yi masa addu'a ko manzon Allah ya ba mu labari alama ga wannan uwai su na yana da tambari a bayansa ya sa uwai ina son ka yi mini addu'a lokacin hankalin uwai ya kwanta gaba da nan mun labari ya yi wasu a cikin madina ba daya sauran sahabbai ana tsarowa da gudu za a zo a karbi addu'a da uwai je ma amiral mu'minin Umar bin Khattab kaga idan kuka dauki Khidir da labarin uwai Khidir ba annabin Allah bane ba manzon Allah bane inda annabin Allah ne da Allah ya ba mu labarin al'ummar sa tafiya da shi da Annabi Musa suka yi da annabi Musa da ya hakuri wani tambayu ba har ya kai to haza yace da shi haza firaqu bayni wa bainak bayan sura su da kana shi ya kare sai fa labarin shi da kadan a cikin suratul kahf ya kare ba ni labarin shi ba har yau wai shi ko ba annabi bane ba manzo bane ba sahabi bane manzo Allah alaihi salatu wa salam amma sai mu ce shi tabi don bai da manzo Allah ba bai rayuwa da manzo Allah ba amma da ilimin baiwa da ubangiji Allah ya bashi sai sa baiwa na Allah ne Allah na iya ba kowa amma ka tambaye da zamanin mu ga kai eh mu a aya ta mu haka amma wane ne mai ji ma bai san kanshi ba don saboda ilimin shi ya san kai ai ko ya ci gida eh ko ya zauna eh akwai su sai kuma kake iya gano kaman wanda ina mai kyakkyawar da tubawa Allah ne ni addu'a Allah na karban addu'a ko lokaci sai ya yi mana addu'a take ga ubangiji Allah ya mana bukata sai sa ku ne ni sani muna nan ku ne ka kawo kudi muna muku addu'a na afra ko ta baya Assalamu alaikum wala abu kubiya uzo wa kwanto wa inda ku tauri rubi da wayan biya da son dai ne ai lafiya da da annabi Musa asaba ya ta ci ta da na'am bi shi ku ta ya ku ta ni ya no ya ku ta na ku ta wa ta mu ku ya wa ta wa Apa inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur Allah zai ce ne al-fakhr ne rikima ne al-fakhr da haramu ne a cikin addinin musulunci kuma ya tabbata cikin sunna na annabi alaihi salatu wa salam wa Allah yake da mu man tawaba rafa'ahu Allah wanda yake yi tawabu yana ake kanci kasa kowane lokaci yana son shi da kowa zuciyi ya sauwaka ma kanshi rayuwar kanshi yana shiga cikin kowa bai kaman mutane bai gwada cewa a'a waɗanda mutane na fi ƙarfi bai kamata a ce ni da kowa ne bane ai ni inda nake kowa da babu ruwa a'a to ire-iren wannan halayya bai tabbata cikin rayuwar manzon Allah ba manzon Allah ya ce wanda ke tawazi mai kaskantar da kansa ya ce ya tada kansa ga kowa da kowa rafa'ahu Allah ire-iren mutane su ubangijin Allah ke ɗaukaka su sai daga Allah ya ɗaukaka ne shi amma idan mutum ya tada kanshi ire kaza mu ba kaza ba ne ni ban karɓar wannan ai na fi ƙarfin ruwa ne wajen ni na ce ga ni na fi ƙarfin wannan wuri wata kira na kai ni tsaron ka ne zai zo nana kira na kai ai na domin haka kuma sai ubangijin Allah kuma ya wulaƙantar da kai amma kuka zo kan annabi Musa alaihi salatu wa salam annabi Musa ba ya faɗi wannan magana kan je gwada bakansa kan al'umman bani isra'ila ba amma yana ga cewa ga abin da Allah ya yi ga abin da Allah ya yi ga irin niman da Allah ya yi in dai wannan to yanzu cikin ku anan Allah ya ɗaukaka ni a kan kuka amma bai faɗi wannan min babul fakhr ba sai ga ubangijin Allah ya nuna mai
yake annabi Musa duk da irin makami na annabci da manzanci da mai da na baka da wani bawa Allah ko shi kadai da yake rayuwarsa a duniya cikin wani unguwa ma ba ke da yake rayuwa na ba shi wata ilimi da kai baka sani ba kuma annabi Musa ya dauki ilimi a wurin shi kware sheta abin da ba a so ne alfakhari da rijima da karambani ubangiji Allah bai so musulmi ko ne Allah ya baka ka san cewa Allah ya baka wannan ne saboda ka amfana da mutane to abin da Allah ya baka da baiwa mu da zaka yi amfani da mu za mu ci amfani ka kana muna rijima kana muna karambani ya za mu iya mu zo wurin ka muna neman wani baiwa daga wurin ka kaga babu iyawa saboda haka ya kamata mu lura da wannan na'am Samaya da yazo shi ne mutum ne shi da Aminu sananan amma Ubangijin Allah ya yi ma Aminu nashi da kuwa ya fi duniya da azumi ya zo ya kai kowane lokaci ya azumi zai taruwa lokaci na tunawa inda ɗan wawa ne ɗan wawa da nan da rai damu da shi ne da yana so a nuna mai wani abin zai yi shi ma ɗan wannan shi ko da yake ya bar duniya rinka samun dada da irin wannan abin da muke ciki eh akwai wa'azi eh mutum ya bar duniya alheri nashi bai kare ba mutum ya bi barsu a duniya mu ya kamata mu yi ta aika mai sako na lada shi ne ne duk abin da ka ga za ka iya kai na alheri za ka iya kai na kalimai da nufin ladan nan ya kai gare shi sadaka ne zan yi sadaka amma ladan sadakan na ya kai ga dan uwana wani da ya rabu zan yi kaka ya kai ga wani zan ciyar zan ɗinka riga in ba talaka in ba maraya ladan ya kai ga wani zan sai abin azumi in ba mai azumi ladan ya kai ga wani tun wanda ruka ana ce da shi wa kusuriri ne ka iya ma ka gina masallaci ka gina rijiya ka sai kujera kai wani abu ana zama a kai ana karatu ana neman ilimi ko yaushe aka yi amfani da wannan kujerar ladan ya kai ga shi za ka yi haka ubangijin Allah kuma zai kai mata wannan lada a cikin kamarin sa insha Allah na'am salamu alaikum na tambaya ne game da ko kuma muka shiga aljanna Allah ta ba mu aljanna mun ga Allah da yake ta wai wanda suka aljanna ko da Allah ko dai wanda suka ta kuma masu yin Allah to tambaya ya go amma wannan kuma da ke kan to da mala kada ya san ben ora mu annabi ya san ben tambaya ke na to shukura tambaya dai to mana da gaba ne mun dukan naka dan uwa yayi tambaya idan kun shiga aljanna shin dan Allah da ya aljanna kawai ne ko kowa da kowa dan wuta ma ya ga aljanna da Allah ganin Allah a cikin aljanna ne ubangijin Allah ya ce da mu a cikin alqur'ani lahu fiha ma yasha'una na gare su a cikin ta ai a cikin aljanna ma yasha'una duk abin da suke so na ababen marmari da jin daɗi da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba da abin da muka yi tunani da abin da ba mu yi tunani sa ba da abin da ba bai taba zuwa cikin hankalin mu ba wannan ya khatar ala qalbi bashar dukkan a cikin aljanna ne ya Allah shi yasa ni'imar da ke cikin aljanna sai wa al-tawwara ma sai wa a gwada maka yadda take ya fi karfin bayani shine Allah yake lahu fiha ma yasha'u duk abin da suke bukata a cikin aljanna mai mutu tattali ta a ciki bayan wannan shi Allah yake waladaina mazi abun musu Allah akwai wata ƙari da zamu musu wani abu ne wannan ƙari farko Allah yake wani abin da muke bukata a cikin aljanna ya bamu sai akwai sai ya ce wai akwai wani ƙari kuma akwai wani extra extra da zai bayar kuma a cikin aljanna amma ya ce wannan wurin shi ne wani daina abun musu Allah wannan ne babu masara suka ce shi ya ru'yatullahi azza wa jalla wa zalika fil janna wannan tsari na shi ne ganin Allah ubangiji malaukacin sarki a cikin aljanna
dalilin mu kan wannan lokacin da manzo Allah ya yi wannan bayani sai wani sahabi ya tashi sai ya rasulullah inda Allah zai bullo mu da cikin aljanna kuma yadda take gani nan gajere kuma ramamme banda ciki banda karfi wanda nan duniya ma in aka zo ana batuwa a ga abubuwan bayyana shiga cikin mutane an fi turin a tattake ni a yau in Allah ya bullo haka kamar ni haka ya zan yi ga Allah cikin aljanna in ban samu ganin Allah ba wannan neman da ya tsere ni kenan ya tsere ni kenan sai manzo Allah ya ce hal tudahimuna fi ru'yati shams wal qamar in rana ko wata in ya bullo a duniya akwai cikin ku wanda ke hana wani ganin rana ko wata sai sabon suka ce a'a sai manzo Allah ya ce haka Ubangijin ku zai bayyana a cikin aljanna kowa zai ga Allah a cikin aljanna kama tarawna shamsa wal qamar kamar yadda kuke ga rana da wata a nan duniya ma'ana wannan gode cewa yin aljanna kawai suke da wannan babban rabo na nema na ganin Allah Ubangiji Allah ya sa mu dace da haka amin tambaya dan wani din shin annabi alaihi salatu wassalam ya san mai annabi da kansa ya karanta mana aya a cikin alqur'ani قل لا يعلم الغيب إلا الله قل لا يعلم الغيب إلا الله حكى النبي سيدنا عليه الصلاة والسلام في آية مع القرآن أن يتيك يا وسياك النبي الله لا يعلم الغيب إلا الله فأول ليس الغيب شيء الله فأول ليس الغيب شيء الله حتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب يسن غيب باش ملائكة جبريل يازو ياكم بجيش تكين حديث عمر بن الخطاب شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر وقال هل هو هيك اني تبعي يا رسول اخبرني متى الساعه قانونا من يحزاي تاج القيامه جبت جواب لمنظور الله يتي من المسؤول عنها بأعلم من السائل أي وانا كي تنبيع نمنا يا في نساني جواب وانا جواب اللي كي بكات المئن غير إنما علمها عند ربي با وانا يسرانا تاشن كياما شي الله يا منظر الله ياسر كدينا العلم ولا يغيرنا saboda Allah ya bada labari she sa al-ghaib ba wanda ya san wannan sai abin da ubangijin Allah ke so ya sanar da bawansa annabi alayhi salatu wassalam sai ubangijin Allah ya gaya mai ya rasulullah kaza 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 sai manzo Allah ya bada labari kamar hadisin da muka bayar da cewa wani uwaisi ya zo kaza kaza ubangijin Allah ne ya bashi an tsareke ruwa ya fadi kuma ya tabbata amma dai kula manzo Allah bai san kai ba mutum da manzo Allah bai san ne ko ma wa ala الله وإن متجي توبا وإن أكي فارا بي فرقو أنا لك نامي أنا لك نامي لكلمة الشهادة كلمة الشهادة أكي لك نامي تبايا سوفوا كم توبا يا رب ناتنا يا رب ناتنا من قدية كتام هذا إذا متجي توبا جماعة ببنا فلا أكي misali zaman mun da shi wani ya zo ya yi tuba na tubar da shi misali ladan ba na wani kadai ba ne ubangijin Allah zai ba zau zaman mu a nan ladan daya yake ya shigar da daya a cikin musulunci kuma kada mu manta idan Allah ya sa kai ka tare wani ya shiga musulunci ta hanyarka subhanallah inji annabi alaihi salatu wassalam yace da an yahdi Allah laka rajulan wahida da Allah zai sa kai ka tare da shariyar da mutum daya ya zama musulmi khairun laka min umurin na'am shine mafi alkhairi abunka da za tattara maka jajayen rakuma jiwa a baka su jajayen rakuma kuma anfus amwal al-arab balarabi larubawa kudi da suke girmamawa sosai shine wannan umurun na'am kamar mun mu ce ya sunan lorin nan ko goma ko ya sunan shi mantugo na zamani da ya zo ba su nu mu da nan masu tsada na zamani da ya zo latest
a ce an tattara maka man tubu ɗaya tubu wani tarihi an baka in ji annabi alaihi salatu wassalam da mutum ɗaya zai shi a rabu inda muke tunani ko da inda ubangijin Allah kuma yake shirya da ku saboda haka idan mutum ya zo ya yi tuba da lokacin sallah ma ya kai za mu yi sallah ya zo ya yi tuba sunna sai mu dakatar da sallar mu nan mu dakana mai kalmar shahada in mun dakana mai kalmar shahada in akwai ruwa da tsanani mu nemo mai tawo mu gwada mai alwala mu gwada mai wanka mu jira shi ya je ya alwala ya yi wanka ya yi tsarki ya zo mu da shi mu sallah tare in ba dama mu bari ya yi alwala ya yi alwala ya kare ya zo mu yi sallah da shi in mun kare sallah ya je gida ya yi wanka saboda muhimmancin shigar shi musulunci daya kesa idan mu zo shigar musulunci ya kamata mu samu hakuri mu dakana mai kalmar shahada in mun dakana mai mukari mu gwada mai alwala mu gwada mai wanka sa'an nan yi alwala yi wanka ya zo mai sallah da shi saboda mu duka mu tarayya a cikin wannan lada mai girma ubangiji Allah tabbata da mu akan alkhairi Allah shirya da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi alwali ke tambaya wai wanda ya taimaka wani shigo cikin musulunci sai halin shi kuma yafi da shi shi ya kawo shi ya kuma fita shi subhanallah ai misali shi kamar sahabin annabi alaihi salatu wassalam da aka je fatu makka da shi sai ciwo ya buge shi daga makka har ya kai manzon Allah zai bar maka da sabai a komo Madina da manzon Allah ya zo gare shi shi sahabin nan kuka sai manzon Allah ya ce a me saka ki kuka yace ya rasulullah abu dai yake bukata a wurin ka ya ciwo ya yi min tsanani bai iya tsayuwa ba bai iya zama ba zai tsaya yace manzon Allah za ku koma a Madina ku bani nan da mutu a cikin Makka ya zo in khasarar ladan hijira in khasarar ladan hijira don wanda ya hijira bar Makka ya je Madina in ya komo daga Makka kuma ya share ladan shi ya share ladan hijira shi manzon Allah ya ce me kake bukata ce manzon Allah kai mini addu'a Allah ya bani karfi kafin mu wayi gari mu zo mu karu da ku mu yi tafiya daga Makka zuwa Madina tafiyar ko masa ba 400 kilometers ya ce koda ma ya kai Madina yana kaiwa Madina yana faduwa yana mutuwa ya so ya cika ma kanshi da hijira da ya gode ma Allah sai manzo Allah ya mai addu'a da aka wayi gari manzo Allah na shirin tafiya sai ga wannan sahabi ya sako ya zo da shi aka koma aka bar Makka aka koma Madina an kai Madina ya je gida gari ya waye aka zo aka ba manzo Allah labari sahabi nan ya cika ikon Allah kaga Allah ya cika mai ladan shi kai da ka shiryar da mutum ka kawo shi musulunci ba za ka nemi Allah cika maka ladan ka ba shi ka nuna mai kuma mugun hali har ne shi ya tsaye ya yi kaman musulunci ya fita ba na ai ladan ladan ka samu Allah ka kiro duka ka sun da ladan ka duka kuma wallahi ubangijin Allah zai tabbai ka ranta shi kiyama domin da za mu duna ma waɗannan makwabtanmu kyakkyawan halayya ya kai su shiga musulunci manzo Allah ya shigar da mutane a musulunci wallahi ba da takobi ba ba wa'azi ba manzo Allah ya mutu ba ina wannan samari ba yahudi da ya musulunta ƙarshen rayuwarsa ran da ya musulunta da nan ya mutu sannan ko manzo Allah ya bada labari ya shiga aljanna manzo Allah bai tsaya mai sai da kaza kaza in baka zama musulmi ba kada ka kara zuwa wurina ni da kai ba ni nan ba kai ba a'a yana zuwa wuri manzo Allah ma a zauna ya kai da manzo Allah tabbaya shi ya gida ya kaza lokacin sallah ya kai annabi ya tashi alaihi salatu sauran sahabbai a je a yi sallah ba ya gudu na zaune a gama sallah manzo Allah ya zo sake zama da shi manzo Allah bai taba sananta mai ba shaibul yahudi hadisi na nan cikin kutubul al-hadith hadisi mashhur har nan da yayi rashin lafiya manzo Allah ya zo gai da shi ya kalli manzo Allah sai ya kalli iyayensa sai uban sa yace afi abul qasim in ka bi shi dama abokin firanka ne kana zuwa wurin shi an ga labarin komai
yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wazo Allah ce alhamdulillah alladhi anjaka min al-ma' annabi ya masa addu'a ya duniya bai kai ko ina ba aka sa kiran manzo Allah a ce dan wannan ka ya ba duniya manzo Allah ya dauke shi ya ji da shi aka yi masa wanka aka yi masa tafani manzo Allah ya mai sallah bisa ya shiga aljanna ko sujada ɗaya ma riba an gaba بعد الجنة ساعة عليهم حتى باب ساعة اللهم إنا نسألك في مكامل هذا لا تزال لا ضربا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كرما إلا نفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا حذرته ولا طالبا إلا أعطيته ولا مسافرا إلا هديته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة لك من حوائج الدنيا ولنا صلاح إلا قضيته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.